Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake dawowa sabon video na. A bidiyon yau insha Allahu zan nuna muku yanda ake ɗaurin ɗankwalin atamfa, wato na turban kenan. Mutane da yawa za ku ga sometimes suna da ɗan ƙaramin ɗankwali, so in ɗankwalin ki ƙarami ne ba babba ba, za ki iya yin irin wannan ɗaurin. So da farko na zagayo da shi ta bayan kanta, sai na yi pleats guda biyar. Da na pleats guda biyar gashi nan ina gyarawa, sai na kwantar da su. Zan ɗauko ɗaya side ɗin shi ma zan yi guda biyar. Kamar yadda na gaya muku kwanakin baya, in dai za ku yi pleats ya zama na guda biyar za ku dinga yi, in dai base pleats ne, wato wanda za ku fara ɗaukowa daga farko har ya zama ƙasa da guda biyar. Sannan sai ɗaya side ɗin shi ma gashi nan na ɗauko shi zan rufa da shi, shi ma zan yi guda biyar kamar yadda ne na wancan side ɗin. Sannan na bata ta riƙe min ɗaya side ɗin inda ta danne gashi nan zan yi guda biyar shi ma. So ga ɗaya side ɗin nan shi ma na ɗauko shi, bayan na yi guda biyar ɗin zan saka wannan pin ina na yi pinin ɗin shi. Idan na yi pinin ɗin shi sai na ɗauko jelar gashi nan sai na kwanto da ita ma sai na yi pinin ɗinta. In na yi pinin ɗinta sai na je na ɗauko wanda na sa ta riƙe min, shi ma na yi pinin ɗin shi. Idan bidiyon ya zo za ku ga abin da nake nufi. Sannan pin ba a sa shi kawai a zira shi a rabu da shi, a'a, in kika zira shi sai kin sake zuro shi ya shiga sau biyu ba wai sau ɗaya ba. Shi yasa pin ɗin ku ba sa zama. Kuna yawan yi mun complain cewa in kuka zo yin ɗauri pin baya zama bla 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 bla. Idan ka tashi kawai zira pin ɗin ku ke yi, ba kwa zira shi sannan ku fito da shi, kawai saka shi kuke yi a tsaye, so dole ba zai zauna ba kuma ba zai rike ɗankwalin yanda ya kamata ba. So dole sai kin zira shi sannan ki fito da shi. So bayan kin yi pinin ɗin ko ina sai ki ɗauko saman atamfar ki tashe shi ma ki pinin. Bayan kin gama gyara pleats ɗinki sai kin tabbatar cewa pleats ɗinki a in place, wato ba su sakwarkwace ba. Ko da za ki bayar a rike miki, ki tabbatar cewa kin gyara su. Sannan ki ɗauki ɗankwalinki ki fara tashinsa, kina gyara pleats ɗinki, sannan ki kama ki pinin. Yawwa gashi nan bayan na gama gyaggyara pleats ina na ɗaya gefen, wato na hannun hagu kenan, gashi nan ina pinin ɗin shi. So in na gama pinin ɗin shi za ku ga abin da nake nufi. Gashi nan duk wani imperfection ina binsa ina pinin. Ba a son a ga like ɗankwalin ya fuffuto ta gefe da gefe ko kuma wani ragowa ya leko. To duk inda ya lalleko sai ki biki pinin ɗin shi. Sannan saman shi ma sai kin danne shi sosai, yanda in tana tafiya ko in biki za ta je tana rawa ba zai sakwarkwace ba. Sannan ƙasan shi ma ki tabbatar cewa ko ina kin yi pinin ya zauna yanda ba zai warware ba. Sannan sai ki juyo da bayan shi ma sai ki mummurɗe shi, nannaɗe shi,
shi ma ki pinin ɗin shi. Gashi nan ina tattare shi, sai ki murɗe shi, sai ki pinin. Shine in kika yi ba zai warware ba ko kuma ya sakwarkwace. To jama'a, yanzu ne muka zo ƙarshen wannan bidiyo inda na nuna muku yanda za ku yi ɗaurin ɗankwalin atamfa mai sauƙi na turban. Kada ku manta ku danna subscribe, like, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa yanda in na saka sabon bidiyo za ku samu notification cewa na saka sabon bidiyo na gaba.